Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Allah ya yi wa darakta Nura Mustapha Waye rasuwa, daraktan nan na shirin Izzaso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullu nafsin za'iqatul mauti. Dukkan wani mai rai dama Allah ya ce mamaci ne, a kwana a tashi sai ya mutu. A yanzu muke samun wannan sanarwar rasuwar daga bakin wato Lawan Ahmad, jarumin nan na Izzaso mai suna Umar Hashim, aboki ga daraktan wato Nura Mustapha Waye. Kamar yadda kuke gani haka Lawan Ahmad din ya saka a shafinsa, mintuna kaɗan da sawa muka gani, inda Lawan Ahmad ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya karɓi rayuwar Nura Mustapha Waye, daraktan Izzaso. Za a yi jana'izarsa karfe 11 na safen nan a gidansa Goron Dutse Primary, insha Allah. Allah ya yafe masa kurakuransa, amin. Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani, amin. Babu shakka wannan mutuwa ce wadda za ta jijjiga duk makallata shirin Izzaso, kuma mutuwa ce wadda za ta jijjiga dukkan 'yan Kannywood, domin babu shakka darakta Nura Mustapha Waye fitaccen mutum ne, haziƙin mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kamala, wanda babu shakka duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ji wato takaici, ko kuma mu ce sai ya ji baƙin cikin mutuwarsa. Nura Mustapha Waye babu shakka mutum ne mai riko da addini, mutum ne wanda babu shakka duk wasu al'amuransa da addini yake tafiya. Kamar yadda duk wanda yake kallon shirin Izzaso ya san cewa abubuwa na addini ake a cikinsa, kuma mutum ne mai kiyaye shari'o'i na addinin musulunci. A cikin Izzaso duk wani abu da kuka ga an yi na addini, walau hadisai walau waye, Nura Mustapha Waye shine ya sanya. Allahu akbar. Dama shi yasa aka ce mutum ya aiwatar da abubuwa mai kyau wanda za a yabe shi da su bayan mutuwarsa. Nura Mustapha Waye babu shakka ya cancanci yabo. Dukkan wani ɗan Kannywood wanda ya san shi suka yi mu'amala, wallahi sai ya gaya maka mutum ne mai kirki, babu wani wanda zai gaya maka aibinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu shakka an yi babban rashi a Kannywood, babu shakka an yi babban rashi, domin samun irin Nura Mustapha Waye a Kannywood babu shakka zai yi wuya. Mutum ne wanda duk inda kake neman mutum mai kamun kai da riƙon addini, Nura Mustapha Waye ya kai nan. Babu shakka sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, domin ni kaina nan da nake wannan labarin na san shi, kuma zaman da muka yi da shi babu shakka mutum ne wanda ɗaukakarsa ta duniya bata sanya shi yana yi wa mutane ɗagawa da girman kai ba sam. Lokacin da ake Nura Mustapha Waye daraktawa ne, lokacin da ya zamo na ɗaya a daraktoci, wallahi lokacin babu wani wanda zai ce maka ya masa girman kai. Allahu akbar. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Insha Allahu nan da zuwa karfe 11 za ku ga mu ɗauke da bidiyon yanda aka yi jana'izar tasa a wannan tasha tamu, insha Allahu. Tunani nake har ma ina yin jimami, in na tuno da wannan rana aikin ka bai karɓar ka. Bismil ilahi Allah kalikin halittu, kai halittu a ciki kai mu mutane, sannan kai aljanu har ma dabbobi jam'u, tsuntsaye duka har ma ƙwari fa dukansu, ba wanda zai rage a cikinmu idan mutuwa ta zo. Jama'a na yi sallama a gare ku wannan rana, wani baiti na ɗauko wanda zai sa jiki ya yi sanyi, na abin da ya zamto wajibi kuma dole a kanmu. Rabbi na roƙe ka ka bani ilhama na karanta, na tunawa mutane hadarin ta wannan rana. Jama'a mi tunani duniyar nan ba komai bace,
mi tunani sosai kullum raguwa fake yi, mutuwa yau ta zo ta ɗauki waninka kana gani, wata ran a idanka za ta zo ta ɗau abbanka, ka sani wata ran fa kanka za ta juyo ɗan uwa. Ɗan uwa ka ji tsoron mutuwa ka rage halaye, kar ka manta ɗan uwa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rayayye wata ran zai zamo matacce, halin da ka aikata ka sani shine zai bi ka. Rabbi ya tanaje shi har nan izuwa ran tsaiwa. Mutuwa mai yanke kauna tsakanin duka masoya. Mutuwa mai